Mubarak 2 Da wanne za mu ji ana sace mu ana kashe mu, wacce irin ƙasa ce wannan ba daidai ba ne ba. Da wanne za mu ji ana sace mu ana kashe mu, wacce irin ƙasa ce wannan ba daidai ba ne ba. Kai to zamiyo da buris da aka yi da mutan arewa, ko ku yarda ko ku yarda gwamnati ta yi gazawa, tunda akan ta haƙƙin kare rai yayi ratayawa, amma damuwarsu ta cin zaɓe suka ba kulawa. Da wanne za mu ji Ana sace mu ana kashe mu, da wanne za mu ji ana ɗaure mu ana bugun mu, da wanne za mu ji suna ƙona mana dukiyar mu, da wanne za mu ji suna kore mana al'ummar mu. wacce irin ƙasa ce wannan ba daidai ba ne ba. In an ce ƙasa ɗaya al'umma ɗaya babu wannan, tunda suna ta kora mutane na yankin kudin nan, har da kisa da nuna kabilanci kun san da wannan. Shin me za ya faru idan ba a daƙile masu yi ba? Da wanne za mu ji ana sace mu ana kashe mu, Gwamnati dole laifi na ki kashi 90 ki karɓa, ke kika zan kina da wuka ga nama nan ki sharba, ko da jami'i na tsaro umarni na ki zai karba, kwazo ko kwarewa ta sa hakan ba zai iya ba. da wanne za mu ji ana sace mu ana kashe mu. To bari in yi dan tambihi kalli da su arewa, kusan matsalar arewan masu iza ta suna arewa, mun ga zama haɗe kai dan kwatar yancin arewa, idan jifa ya wuce kai na ba zan kare na can ba. Da wanne za mu ji Mai mukami wai ba zai magana ba, da wanne za mu duk ji karfin gaskiya ba zai furta ba, da wanne za mu ji ya fi son kujera ba al'umma ba, da wanne za mu ji yaƙi ai ba ya ci ba. da wanne